ne a ce ta iya girki mai kunya ba kiwuya sannan a ce ga kyau ga kirki zan dinga taya ta in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata da so samu ne na samu yarinya. A masu kallo da sauraro kamar dai yadda kuke gani muna bakin hanya na kasuwa wato titin kara inda muke gabatar da tambayoyi inda so samu ne ga al'umma domin a daidai wannan lokaci kamar yadda kuke gani kuma kuka sani cewa lokaci ne na sallar layya da ke karatowa. Wasu al'umma suna neman abin da za su yanka, wasu kuma suna neman abin da za su ci. A mutane sun tofa albarkacin bakinsu dangane da ra'ayoyi mabambanta inda wasu ke maganan cewa inda so samu ne ya kamata a ce gwamnati ta samu wani tallafi da ta kawo na abinci ko kuma a kawo wani bashi wanda zai sauƙaƙa ma mutane domin su mallaki raguna na yanka. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda ta kaya da sauran mutane. Rayuwa da muke ciki yanzu da so samu mu ne gaskiya muna son a samu mana sauƙi na rayuwar da muke ciki yanzu. Gwamnati da dama akwai hanyoyi da ake bi kala-kala wayanda za a sauƙaƙa ma talakawa wanga raɗaɗin da suke ciki na rayuwa. So musamman ma yanzu wanga lokacin da muka shigo ciki na harkar sallar layya da ake tunkara, akwai buƙatu na layya da ta tunkaro mu yanzu ga akwai sauƙi da ya kamata a samu ma al'umma. So duk da dai hanyoyin da za a bi sai an zauna a yi tsari mai kyau sannan a samu wayannan hanyoyin. Tsakanin da Allah gwamnati akwai hanyoyin da ya kamata ta bi sosai ta gehen irin mukarraban gwamnati da take tare da su. Don gwamnati ba za ta iya ta ɗaya ba. Sai ta riƙe mukarraban nan nata su da a cikin al'umma ko da yaushe. Sannan a bi waɗannan hanyoyi. So alhamdulillah Allah zai kawo rufa saboda lamura ce a hankali wallahi ba kuɗi sosai. Na'am. Amma dai dole ana manaja haka na alhamdulillah. So baba inda so samu ne a daidai wannan lokaci ga sallah na karatowa. Wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi wajen ganin cewa an sauƙaƙa wa mutane domin sun shigo su yi sayayya a cikin tsanaki kuma yadda ya kamata. Na wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi? Hanyoyi wanda ya kamata dai kawai mu taya addu'a kawai Allah ka nuna sauki don ba a ƙara kawo mana sauki. Dun kaga bara buhun ta sai abin da yake naira 170 yanzu ga 50 ne 30 40 amma abu gaba ɗaya don abu ya ci ke gaba. Kunya ba kiwuya sannan a ce ga kyau ga kirki zan dinga taya ta in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata. Inda su samu ina kira ga gwamnati don Allah a yi mana tallafi, muna buƙatar tallafi bisa ga tsakanin da Allah saboda yanzu ana cikin tsaron raya. Gwamnati inda so samu da a ce so samu a samu da Allah a tallafa ma talakawa da abin layya ko makamancin haka nan. To ko da a bar magana abin layya ko da duni ne a samu a tallafa ma talakawa domin samu abin da za su ɗaya hidimar sallah da sauransu. Kowa ya sani abin da kowa ya sani na bisa ga tsakanin da Allah yanzu ana cikin halayya na tashin hankali wanda mutum abin da zai tuna da gare shi. Don Allah ina kira ga gwamnati don Allah a yi haƙuri a taimaka. Da so samu ne samu mai san addini ga sallah tsoron Allah da duniya ta ce babu.